sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ni ce Amina Bahari Auna tare da Ibrahim Ka'almasi Garba da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin a yau Alhamis 2 ga watan Disamba na shekarar 2021. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hedkwatar sojin Najeriya ta yi ƙarin haske dangane da fafatawar da dakaranta suka yi da mayakan ISWAP a jihar Yobe. Sannan har ila yau a Najeriya cibiyar wanzar da zaman lafiya ta gamayyar addinai ta gayyato al'ummomi da ke yawan samun saɓani zuwa Kaduna inda suka gana da al'ummomin da ke zaune lafiya da juna. Muna kuma tafi da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. Kafin mu tsunduma cikin taskar rahotanninmu bari mu je da duniyar ta yi ne. Assalamu alaikum masu saurare da fatan an wuni lafiya ga labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya bayyana damuwa yau dinnan Alhamis kan abin da ya kira matakan takala da Rasha ke daukawa kan Ukraine yayin da yake ganawa da takwaran aikinsa na Ukraine Dmytro Kuleba yan sa'o'i gabanin tattaunawar da aka shirya zai yi da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov. A sane kake kuma a sane mutanen Ukraine suke game da jajirtaccen kudirin Amurka na kare kan iyakokin Ukraine da yaucinta da kuma 'yancinta, abinda Blinken ya gaya ma Kuleba kenan a farkon ganawarsu a birnin Stockholm. Kuleba ya ce Ukraine a ta bakinsa za ta ci gaba da yin taka tsantsan a yayin da kuma take kiran ƙawayenta su shirya don ɗaukar matakin da zai sa shugaban Rasha Vladimir Putin a ta bakinsa ya sake tunani kafin ya yanke shawarar amfani da ƙarfin soji. A halin da ake ciki kuma wani babban jami'in a bangaren tsaron Amurka ya ce muddin ya zama dole Amurka ta ɗau mataki kan ci gaba da girke ɗimbin sojoji a kan iyakar Ukraine da Rasha take yi ba ita Amurkar kaɗai za ta yi ba. Yau dinnan Alhamis, sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Leo Austin wanda ke birnin Seoul don ganawa da jami'an gwamnatin Koriya ta Kudu ya ce a yayin da ba zai kimanta martanin da Amurka za ta mayar kan irin takalar Ukraine da Rasha ke yi ba, ya kamata Rashar ta kwana da sanin cewa ba Amurka kadai za ta dau mataki ba. Duk abin da za mu yi zai kasance ne wani mataki na al'ummar duniya, a cewar Austin a yayin wani taron manema labarai tare da takwaran aikinsa na Koriya ta Kudu. Ya kuma yi kira ga shugaban Rasha Vladimir Putin da ya a ta bakinsa sanyaya al'amura a yankin. Taliban mai mulkin kasar Afghanistan ta ce ciki Majalisar Ɗinkin Duniya a yau dinnan Alhamis saboda ɗage shirin yanke shawara da ta yi kan wanda zai wakilci kasar a majalisar. Wannan matakin baya kan tsarin doka da adalci saboda sun hana wa mutanen Afghanistan halaliyarsu, abinda Suhail Shahin wanda Taliban ke so ya wakilce ta a Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a wani bayani da aka saka a kafar Twitter ya faɗa kenan. Muna fatan za a danka wannan damar ga wakilin gwamnatin Afghanistan nan gaba kaɗan saboda mu samu sukunin warware matsalolin mutanen Afghanistan yadda ya kamata mu kuma yi cuɗanya mai amfani da duniya, a cewar Shahin. Kisar masu zanga-zanga akalla 65 da aka yi a birni mafi girma a kasar Myanmar ranar 14 ga watan Maris an shirya ne kuma aka aiwatar bisa ga tsarin, kuma dole ne a gurfanar da waɗanda suka aikata gaban shari'a, a cewar wata ƙungiyar rajin kare 'yancin ɗan adam a wani rahoton da ta fitar a yau dinnan Alhamis. Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi jami'an tsaro da zagaye tarin jama'a tare kuma da amfani da makamai masu kisa a kansu da gangan a wata unguwa mai suna Hailong mai cike da ma'aikatan gwamnati a Yangon, waɗanda ke zanga-zangar nuna rashin amincewa da juyin mulki da sojoji suka yi ranar 1 ga watan Fabrairu, suka kwace mulki daga zaɓaɓɓiyar gwamnatin Aung San Suu Kyi. A ƙarshe gobe Juma'a ne wasu jami'an gwamnatin China da na ƙasar Laos za su kaddamar da hanyar jirgi mai matukar gudu wadda aka gina kan dala biliyan 5.9 shekaru 6 bayan yanke wannan shawarar, wanda shine mataki na farko na babban shirin nan na kasar China na hada wasu sassan da ke lungunan kasar da tashar jirgin ruwan Singapore mai cike da hada-hada.
Layin dogon mai tsawon kilomita 414 ya haɗa arewacin iyakar Laos da lardin Yunnan na ƙasar China da kuma iyakar lardin da Thailand ta Vientiane babban birnin ƙasar ta Laos, wanda ya haɗa da gadoji 670 da kuma hanyoyin ƙarƙashin ƙasa guda 75. Jirgin mai gudun kilomita 460 cikin sa'a guda zai rage tsawon lokacin tafiya da ake yi da mota ta sa'o'i 15 ya zama ƙasa da sa'o'i 4 kawai, wanda hakan ka iya haɓaka harkokin cinikayya da yawon buɗe ido tsakanin China da ɗaya daga cikin ƙasashen Asiya mafiya talauci. Ga China wannan wani babban mataki ne a shirinta na gina hanyoyin mota da na jirgin ƙasa, ba ma kawai da nufin haɓaka yankin Yunnan ta wajen hada shi da wasu kasashen kudancin Asiya masu karfin tattalin arziki ba, amma har ma da daɗa janyo yankin cikin shiyoyin da China ke tasiri a cewar kwararru. Da Ibrahim Almasi Garba da ya kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To jama'a, kamar da yadda muka bayyana a farkon shirin, hedikwatar sojin Najeriya ta yi karin haske dangane da fafatawar da dakaranta suka yi da mayakan ISWAP a jihar Yobe. Daga Abuja ga rahoton Hassan Mai na kaina. Wata sanarwa da hedikwatar sojojin Najeriya ta aiko mana, wacce kakakinta Brigadier General Onyema Nwachukwu ya sanya wa hannu, ta ce mayakan ISWAP sun yi kukan kura don shiga garin na Buniyadi a jihar Yobe, amma so gamu da turjiya daga dakarun rundunar operation haɗin kai. Major Shaibu Umar ne da kwatar sojan Najeriya ya mun ƙarin bayani. Dakarun yanki na biyu na haɗaɗɗiyar dakarun arewa maso gabas wato operation haɗin kai sun samu nasarar hallaka 'yan Boko Haram da ISWAP bayan fafatawa a garin Buniyadi da ke karamar hukumar Gujiba na jihar Yobe. 'Yan ta'addan wadda suka yi yunkurin shiga garin Buniyadi da motoci masu ɗauke da bindigogi, amma suka sami turjewar dakarun na runduna ta musamman ta 27 da dakarun makarantar dakaru na musamman da kuma haɗin gwiwar dakarun sojin sama, inda suka rinjaye tsagerun ta amfani da karfin wuta. Fafatawa ta tilastawa 'yan ta'addan janyewa da tserewa bayan asarar rayuka. Binciken share fage na yaƙi ya nuna cewa dakarun sama da na ƙasa sun ci gaba da kai hare-hare domin ƙarasa sauran tsageru. 'Yan jihar Yobe dai irin su Alhaji Sale Bakoro Sabon Fegi na cewar ire-iren wannan hari na 'yan ta'addan Boko Haram na tar masu da hankali. A hakikanin gaskiya 'yan ta'adda sun kawo hari kuma akan ofishin 'yan sanda hari ya tsaya, kuma wadda wannan da gaskiyar magana shine ya sa mu mutanen da musamman muke shakka ba ma jin daɗi ko kuma za mu kasance a cikin fargaba ganin cewa kwanan nan ita ƙungiyar Boko Haram ko kuma ce ƙungiyar 'yan ta'adda sun tsaurara kai hare-hare, saboda wannan ta sa dukkan mu da al'ummar arewa maso gabashin Najeriya mana cikin wani yankin firgici, wadda da wannan ne za mu kira rundunar soji ta Najeriya da ta tsaurara matakan yaki da 'yan ta'adda saboda a kawo ƙarshen wannan ta'addanci kowa ya samu zaman lafiya. Sojoji na cewar suna iya kokarin su wurin ganin cewar sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan. A tunanin ku wannan kokarin bai isa ba? Kafin har kullum idan aka ce maka abu ne yaki na ta'adda kuma yaki na sunkuru, su ma 'yan ta'adda suna sake fitar da salo na kaiwa hare-hare. Su ma jami'anmu na tsaro musamman sojoji da 'yan sanda da sauransu su ma suna iya bakin nasu kokari, amma to ya kamata dai a sake zaki dantse saboda a dinga samun galaba a kan su 'yan ta'adda. To ko yanzu menene abin yi don samar da maslahar wannan matsala na dindindin? Dr. Yahuza Ahmad Getso mai bincike kan sha'anin tsaro ne. A samar da makamai saboda har yanzu babu wadatattun makamai isassu waɗanda ya kamata jami'an tsaron mu su iya tunkarar wato waɗannan mahara na Boko Haram da na ISWAP da sauran makamantansu. A zamanantar da tsarin tsaro ta hanyar tabbatar da cewar an samar da abubuwa waɗanda ake iya amfani da su a ƙasashen duniya. Najeriya ta nemo hanyar da za ta bi wajen wato canza tsarin manufofinta a aikace, musamman manufofinta na diplomasiya. Hassan Mai na kaina, muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina kaina da wannan rahoton. Saboda yadda ake yawan samun saɓani tsakanin ƙabilu da mabiya addinai daban-daban a jihohi irin su Kaduna da Filato, cibiyar wanzar da zaman lafiya ta gamayyar addinai wato Interfaith Media Center a Turance ta gayyato al'ummomin da ke yawan samun saɓani zuwa Kaduna inda suka gana da al'ummomin da ke zaune lafiya da juna don ɗaukar darasi. Ga wakilin sashen Hausa a Kaduna Isa Lawal Ikra da cikakken bayani. Al'ummomin yankunan da kan sami matsalar rigingimu tsakaninsu a jihar Plateau dai sun kwashe kwanaki biyu ne a jihar Kaduna, inda suka gana da al'ummomin da ba sa jituwa da juna a baya amma daga baya suka samu zaman lafiya bayan fahimtar juna domin ɗaukar darasi da nufin aiki da shi idan sun koma gida Plateau. Alhaji Ya'u Idris Bello shine shugaban kungiyar Fulani ta Miyatta Allah a Bassan jihar Plateau, kuma ya bayyana abubuwan sha'awan da ya ce ya gani cikin 'yan kwanaki biyun da suka yi a jihar Kaduna. Zamantakewa na zaman lafiya da na zo na koya a Kaduna State ya bani karfin gwiwan da na tabbatar da cewa ashe ma wahalan da muke yi na maganan zaman lafiya kullum muna mitin amma wannan kungiyar da ya zo ya kira mu anan da ya samu muka zagaya wajen sarakunan da kabilu mai su yawa gaskiya ya bamu nasara saboda yadda na sami suna cuɗanya da zuna akwai kiristoci akwai musulmai gaskiya ne na ga wannan abun ne zan ɗauka in kwayar mamu a can basa wanda ba ma jituwa wanda rashin jituwan nan bai bamu alheri ba talauci ne kawai ya kawo mana. To ko me yasa cibiyar wanzar da zaman lafiyar da ta shirya wannan zagaye sauya sabon salo na wayar da kan mutane game da zaman lafiya da juna? Mr. Samson Auta ɗaya ne daga cikin ma'aikatan cibiyar wanzar da zaman lafiyan a jihar Kaduna. Abin da ya sa muka yi wannan shine akwai tsari da muka sa cewa mutane za su so su koya inda ake zamantakewa waɗansu jihohi sai aka ce tuwa it will be good daga practical ya suke samun zaman lafiya tsakanin mabiya addinai da kuma yarurruka da muke da su a cikin al'umma kuma an tattauna da su da shugabanninsu da malaman addinai da suke wajen an kaje ka ga inda ake haɗin kai har muka ga an bamu misali wani shi ba musulmi bane amma shi mai unguwa ne a inda kuma musulmi suka fi yawa. Babbar damuwar da ke yawan kawo rikicin addini da kabilanci dai ita ce saka san rai da kuma ramuwar gayya. Amma shugaban kungiyar Fulani ta Miyatta Allah a Bassan jihar Plateau Alhaji Ya'u Idris Bello ya ce yanzu abin zai sauya salo. Son zuciya wanda da muke da shi in dai aka samu bafulata nema ko a ce musulmi ko ma waya mu zuwa ma masallacin sai a ce an taɓa musulmi ai kaza sai a ɗauka wani ramako mara amfani ko a kuma taɓa kirista ko baya zuwa cocin mu sai a ce an taɓa kiristan mu ne ai a ɗauka ramako na mara amfani a je a kashe ma wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Na koyi sauraro wanda mutum ya ji abu ya bincika na koyi kuma son zuciya shi ke haddasa hakan. A baya dai jihar Kaduna na kan gaba wajen rikice-rikicen kabilanci da addini amma daga baya an samu sauki saboda fahimtar junan da aka samu tsakanin al'ummomi mabambanta abin da ya sa wasu ke ganin ya kamata a yi koyi da irin wannan fahimta da aka samu don kawo ƙarshen rigingimun da ake yawan samu tsakanin al'umma mabambanta. Isa Lawal Ikara, murar Amurka daga Kaduna a Najeriya. Isa Lawal Ikara kenan. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar za ku iya jin mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin jin shirye-shiryen mu. Yanzu kuma sai rahoto na musamman. Batun rashin tsaro a sassa daban-daban a Najeriya na ci gaba da kasancewa babbar kalubale wajen samun ci gaba mai ma'ana. Rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan Najeriya ta bangarori daban-daban ya sanya rashin haɗin kai tun daga unguwanni zuwa gari zuwa jiha da ƙasa baki ɗaya. Idan ana buƙatar aiwatar da matakan zaman lafiya na dindindin, to dole sai an fara daga tushe, wato gano alamomin tashin hankali da ɗaukan matakan gaggawa don daƙile su.
Al'umma a unguwa suke da haƙƙin gano alamomin fari da za su bayyana cewa za a iya samun tashin hankali da kuma ɗaukan matakan sanar da masu ruwa da tsaki cikin gaggawa don a shawo kansa kafin ya bazu ya zama musiba. Unguwar Doki da kewaye a yankin Bukur da ke karamar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato a shekarun baya sun fada mummunan tashin hankali inda aka samu asarar rayuka da dukiyoyi. Domin hana sake aukuwar irin wannan mummunan lamari, matasan yankin na ƙoƙarin haɗa kansu da fahimtar da juna kan illolin tashin hankali. A wannan karo matasan ne suka tattaro kan kungiyoyin 'yan sintiri da 'yan sa kai da ke taimakawa wajen sa ido a unguwanni da tabbatar da an sami fahimtar juna da kauda tashin hankali. Ko waɗanne irin alamomi ake fara gani da ke nuna cewa za a iya samun tashin hankali? Ni ce mai suna Hajara Matais. Alamun tashin hankali shine musamman kamar gare waye a cikin community haka. Ka gan wasu group haka in ka gaisuwa ba an san maka yadda ya kamata ba, kallon da su yi maka ya nuna mana alama akwai damuwa. Sunana Saliu Yahaya na aikin vigilante a nan anguwan Doki Bukur. Alamomin tashin hankali na farko muka tashi za mu ga gari ya ɗanyi duhu ko kuma mutanen da suke zama a cikinmu wayansu za ga suna ja gefe nan ka gana ɗan wani zance daban can ka gana wani zance daban to muna ganin irin wannan yanayin muna iya fahimta akwai damuwa yana so ya tashi. Sunana Rodgap Wayar na zama a Rawal Kanam. In gari ya waye kagan mutane suna taruwa wuri ɗaya akwai damuwa sai a bincika. In akwai damuwa wani mataki ne za mu dauka mu maganta shi. Sunana Aisha Imran Bello, ni gender champion ne kuma youth influencer. Abu na farko da aka gani idan dai akwai rashin zaman lafiya shine na farko da aka ga mutanen da suke cikin ku ko a ce a misali musulmi da krista. Musulmi na cikin kristan za ki ga kristan musulmin nan ya fita a ciki. In kuma kristan na cikin musulmi za ki ga kristan din nan ya fita a cikin musulmi. To daga nan da aka gane cewa akwai matsala. Na biyu kuma shine da aka ga ko kuma ka fara ganin sababbin fuska suna shigowa cikin wannan community. To shi ma wani babban abu ne da ya kamata a sa ido a san matsala na son ya faru. Na uku kuma shine da ga gang ka shigo anguwan kaga gang a nan kaga gang a can kaga gang an da ka tambaya ko maza haka ki gan starin su mata ma sun tsaya na starin sai to daga nan zaka gane to ila akwai rashin zaman lafiya a wannan angon ko kuma wani abu. Da zarar an ga irin waɗannan alamomi kamata ya yi a ɗauki matakan gaggawa. Matakai da mukan ɗauka shine in ka gan haka kar ka ɗauki zafi ka shiga da wasu kalame masu kyau ina kwana ya gajiya ya gida to na gan kun taru akwai damuwa ne sai ka bi da yanayin ansawa da an baka yayu a ce miki ba ruwanki yayu a ce miki akwai ɗan damuwa ne muna so mun gyara ta mun gode miki da zuwanki ki shiga sakanin mu yayu shirin Allah ne ka gyara wannan zaman sai ka gyara ta wani sa'i ki ci nasara cikin gyarawan wani sa'i sai fi karfinka sai ka kaiwa gaba da kai. Matakin da muke fara ɗauka shine in muka ga wannan abubuwan ya fara tashi to farko muna turawa gaba ne to the nearest headquarter su za mu fara informing mu ce to mun fara ganin abubuwa a yanayin gurin da muke dan Allah a taimaka mana da response team su zo su taimaka mana. Amma kuna aiki a ce ka faɗa da shugabannin al'umma ko a ce masu unguwanni? Gaskiya muna aiki da su dan muna aiki da limamai da pastors da elders na anguwa duk abubuwan da zai faru muna zama da su in ma abu ma ya riga ya faru dole su mu za su fara nema kafin su nemi wayannan 'yan community su ji me yake faruwa. Matakin da zamu dauka shine zamu samu sarakuna ko limani ko pastoci ko community leaders mu yi zama da su ga abin da yake faruwa fa wani mataki menene zamu yi da su don mu a vigilante ba zamu iya dauka wannan mataki mu kadai da kanmu ba so namu muna so mu gan zaman lafiya a cikin community in ya kai wani wuri akwai na gaba da mu za mu ya kai in ya gagare community sai police fire namu suna nan wanda za mu hana mun ce gashi fa da abin da yake tafiya su sun san matakin da za su doka. Farko dai as a youth influencer na kan samu peace ambassador to idan na sanar da shi kuma shi ya san steps ni dai a mace na kan tsaya ne daga cikin community shi ya san mutane ya san inda zai kai to sai in bar mishi daga nan. Yaya kike faɗakar da yan uwanki matasa na ganin cewa ba su shiga wannan tashin hankali gadan ba? To a matsayina na mace da dama ba lallai bane a ganni kuma a ce
za a ji magana na saboda wannan suna na mace dama an riga da amai da mu ba. Kina kaskantar da kanki kenan. Ba wai ina kaskanta su mazan su suke kaskantar da mu amma idan na tsaya gaskiya babu laifi kuma za su ji maganan da idan dai na. Amma ganin kamar lokaci yayi da kuma yan mata za ku nemi naku dandalin ta yadda kuma za ku aiwatar da ayyukan ku ba tare da maza suna kaskantar da ku ba? Me to muna ma kan wannan kokarin tunda dai kullun a tsaye miki a ganin cewa mu ma mata ne mu ma za mu iya. A cikin community muna da matan da su ma din suna ganin da willing za su iya taimaka wajen zaman lafiya muna da ma group dinmu. Sau da dama matasa ne ke shiga sha'anin rikici dumu-dumu su ne ke kitsawa ko a yi amfani da su wajen shiryawa da aiwatarwa don haka ya zama dole su kasance daga cikin masu warwarewa. Aliyu Hassan El Yakub da ke zama jakadan zaman lafiya ya ce suna ƙoƙarin wayar da kan al'umma muhimmancin zaman lafiya. To dangane da abubuwan da suke faruwa ba ma a jihar Plateau ba a Najeriya baki daya na matsalan wato rashin tsaro to shine naga ya kamata a ce kafin ya zo wajen ya kasance muna zaune a shirye mu dinke barakan da yake tsakani a kira wayannan mutane da suke wato su ne suke da alhakin kulawa da cikin al'umma da muke tare su wato ya kasance suna aiki tare da basira a kuma kara musu ilimi akan aikin da suke yi saboda a gudu tare a tsira tare mun gaji da tara wato marayu a jihar Plateau da ma kewaye gabaki daya saboda haka lokaci ne da ya kamata a ce mun fahimci juna akwai kyakkyawan fahimta tsakanin musulmi da kirista mun yi rikicin nan sama da shekara nawa a jihar Plateau har yanzu ba wanda zai ce miki yau ga ribar rikicin da ya samu to ganin cewa ga irin har-haren da ake ta kaiwa yan ta'adda a gefe-gefe sai na ga ya kamata a ce na kawo yan nan vigilante da community police har ma da yan sanda da ma duka manya-manyan da suka shafi cikin al'umma ya za a yi a zauna a ga meye mafita dan yin abun ya zo yana canja zai ga wani lokaci ana amfani da sunan addini ko kabilanci ko wani bambancin siyasa haka ana rarraba kan al'umma kenan kowa zai fahimci cewa a wannan maganan bambancin addinin ko kabilanci ko siyasa ba zai kai mu ko ina ba bai ma kai mu ko ina ba tunda bamu ga riban abin da muka yi ba. Wani kwararre a harkar horarwa kan matakan wanzar da zaman lafiya ta kungiyar Justice Development and Peace Commission da ke da cibiya a Jos Austin Daliop ya ce faɗakarwa kan zaman lafiya yana farawa daga gida ne. In dai mun san cewa ba riba a rashin zaman lafiya to mun san cewa zaman lafiya zama dole abin da ya sa mukan zo mu wayantar ma mutane da kai especially a cikin communities because inda ake samun matsalolin kenan so in ba mu yi haka ba kuma daga gidajenmu ne yana fara daga mu ne in ni ba zan yin gyara zama na a gida ba ya zan yin gyara zaman community na ya kamata kowa da kowa ya san cewa aikin shi saboda ba mu haɗa kai ba za a yi zaman lafiya ba. Sunana zai yi Hassan El Yakub daga anguwan doki domin ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. In ba mu zauna lafiya ba mun cuci kanmu. In mun zauna lafiya mu za mu ji daɗi. In na shiga anguwa zan iya tara mutane nima in faɗa musu kuma sannan in dai wata rigima ta tashi kamar ni da na zauna a nan aka koyar da ni ko da ni kadai ne zan iya gwada musu illan abin idan na gwada musu naga kaman basu gane ba muna iya saka manya a ciki sai mu sake faɗakar da su to insha Allahu komai zai tafi daidai. Haɗin kan dukkan al'umma da sarakuna, malaman addinai da ƙungiyoyin mata da matasa don tattauna batutuwan da suka shafi matakai na wanzar da zaman lafiya na da tasiri kwarai wajen gabatar da shawarwarinsu wa hukumomi don aiwatar da matakan da za su samar da dawwammamen zaman lafiya a Najeriya. Zainab Babaji, muryar Amurka daga Jos a Najeriya. Yanzu sai shirin wasanni a takaice. Wasanni a takaice. Salamu alaikum mai saurari, fatan kana cikin koshin lafiya. Shirin takaitattun labaran wasannin namu zai duba batun gwarzon gwazayen 'yan wasan kwallon kafa na duniya na wannan shekara mai wucewa ta 2021 da aka gudanar ranar litinin a birnin Paris mai suna Ballon d'Or, wanda aka zaba da ya fintinkau wa sauran gwanayen masu murza leda a duniya shine Lionel Messi dan kasar Argentina da ke buga kwallo a club din Paris Saint-Germain. Wannan shine karo na 7 da Messi ke samun wannan darajar. Wanda ya zo na biyu a buga kwallo a duniya shine Robert Lewandowski da ke buga kwallo ma Bayern Munich
a yayin da Jorginho da ke club din Chelsea ya zo na 3 a duniyan 'yan wasan kwallon kafa. Karim Benzema dan kwallon Real Madrid shine ya zo na 4 a fagen murza leda a duniya, sai na 5 N'Golo Kante dan kwallon Chelsea, sai na 6 Cristiano Ronaldo. Mohamed Salah shine na 7 a jerin sunayen fitattun 'yan wasan kwallon kafa a duniya. Kevin De Bruyne shine mutum na 8 a duniya na 'yan wasan kwallon kafa, sai Kylian Mbappe a matsayin na 9. A bangaren mata masu buga kwallon kafa a duniya kuma Alexia Putellas ita ce ta 1 a duniya a fannin masu tsaron gida ko kuma gola. Gianluigi Donnarumma da ke PSG shine na 1, sai Eduardo Mendy a Chelsea ya zo na 2, sai na 3 su golan Atletico Madrid Ian Oblak. Sakamakon da aka bayyana da ya gamu da korafi daga su kansu 'yan wasan kallon kafa da kuma manazarta harkokin wasanni. A dangane da hakan na ji ta bakin Mr. Shola Maki Adeyemi, masharhanci a harkar kwallon kafa, amma kafin a ji sai mu watsake da Mr. Magic. Madalla barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga Musa Ishola Michael Adeyemi. Lionel Messi bai cancanci a ce shi ne wai zakaran kwallon kafa a duniya a wannan karon ba, saboda lokacin da aka duba na ba da wannan kambu, to idan ka duba a wannan lokacin babu wani abun a zuwa gani da Lionel Messi. Ra'ayoyin jama'a da yawa kamar yadda muka gani a kowane shafunan sada zumunci. Lewandowski shi ne a ce ko Lewandowski ko Jorginho, ɗaya da cikin wannan biyu su ne ya kamata a ce ɗaya daga cikinsu ya ci wannan kambu. Ƙwararru na ƙwallon kafa a duniya da yawa sun yi shiri akan wannan abun cewa shi dai Messi kamar dai a wani yarjejeniya ne tsakanin shi da ƙungiya wanda suke ba da wannan lambar yabon. 'Yan jaridu ne ai suke gudanar da wannan zaɓe. Su 'yan jaridun ba su san abin da ya kamata ba ne su yi? Su 'yan jaridu za su ce sun yi zaɓe ne. Akwai hukuma wanda za ta tantance ƙuri'o'in da aka kada. To ai a wajen nan idan baka manta ba kafin jiya ranar da aka ba da wannan lambar yabon. Ranar Litinin. Ƙorafi tsakanin shi Ronaldo da kuma shugaban kungiyar da ke ba da wannan abun. Yake cewa ai Ronaldo ya gaya masa yana korafi. Ronaldo ya gaya masa cewa abin da yake so a rayuwarsa shine ko su yi kunnen doki da Lionel Messi ko kuma ya dara shi da lambar yabo daya kafin nan ya zama ta da taya. Ronaldo kuma ya ce su a ina suka wannan magana, shi bai yi wannan maganan da kowa ba. To kaga cewa akwai laudi a cikin ta bakin Musa Shola Michael Adeyemi kenan, mai sharha kan harkan kwallon kafa. Abdulhamid Muhammad muna Amurka daga Bauchi a Najeriya. Yanzu sai takaitaccen labarai. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya bayyana damuwa yau dinnan Alhamis kan abin da ya kira matakan takala da Rasha ke daukawa kan Ukraine, yayin da yake ganawa da takwaran aikinsa na Ukraine Dmytro Kuleba 'yan sa'o'i gabanin tattaunawar da aka shirya zai yi da takwaran aikinsa na Rasha Sergei Lavrov. A sane kake kuma a sani mutanen Ukraine suke game da jajirtaccen kudirin Amurka na kare kan iyakokin Ukraine, yaucinta da kuma 'yancinta, abinda Blinken ya gaya ma Kuleba kenan a farkon ganawarsu a birnin Stockholm. A halin da ake ciki kuma wani babban jami'in a bangaren tsaron Amurka ya ce muddin ya zama dole Amurka ta ɗau mataki kan ci gaba da girke ɗanbin sojoji a kan iyakar Ukraine da Rasha take yi, ba ita Amurkar kaɗai za ta yi ba. Yau dinnan Alhamis, sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Leo Austin, wanda ke birnin Seoul don ganawa da jami'an gwamnatin Koriya ta Kudu, ya ce a yayin da ba zai kimanta martanin da Amurka za ta mayar kan irin takalar Ukraine da Rasha ke yi ba, ya kamata Rashar ta kwana da sanin cewa ba Amurka kaɗai za ta ɗau mataki ba. Duk abin da za mu yi zai kasance ne wani mataki na al'ummar duniya, a cewar Austin a yayin wani taron manema labarai tare da takwaran aikinsa na Koriya ta Kudu.
To masu saurare baki daya a nan ne za mu dasa aya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin. Da misali karfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato karfe 5 na safe kenan agogon Ghana. Yanzu a madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu musamman ma Ibrahim Ka'almasi Garba da ya taya ni gabatarwa sai Julie Lathers Gresham da ta haɗa mana shirin baki ɗayansa. Ni ce Amina Bahari Auna daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC nake sallama da ku huta lafiya.